akwai wanda ya buga wani ya sawaya tana cikin keke na pep ya ce Talata kina ina ta ce ai ga muna a Egypt ashe tana nan garin ta hau agwagwa da buje. Yanzu fa samari in za su je wajen yarinya hira sai ya karbi aron waya abokin shi tare za su tafi ya ce to da Allah kai mu tafi tare kaɗan dai kai tsaya daga bakin kwana duk minti 5 da waya ka kamun flashin ya ce da saurara naira 200 ce in ka cinye ta zami bala'i ya ce a billahi lazi koren zan rinka dannawa ba zan danna jan ba kai dai kai ta bugowa yanzu yarinya an zauna ana fira kawai sai wancan sai yawo flashin sai ya girin sai daga ce ai alhaji mansur ne sai ya daga sai ya sa a kulle